سمون إلى أعلى المعالي ولا أغلى من الدين والأخلاق كنزا ولا أحلى بأخلاقنا نسمو ونعلو وإنها هبات لذي التقوى وفضل من المولى هي الكنز محفوظا فلا نبتغي kira shi da cewa ya Muhammadu amma duk annabawa Allah idan ka duba Allah yana kiran su da sunayen nasu ka duba annabi na farko wanda Allah ya halitta wanda Allah annabi na farko shine annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah ya ce masa wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna Allah ya ce wa ya Adam Allah ya ce ya kai annabi Adam uskun anta wa zawjuka aljanna kaga na Allah ya kira suna annabi Adam karara yace wa ya Adama kenan kaga Allah ya kira suna Adam kai tsaye haka kuma annabi Nuhu awwalul rusul da Allah zai kire sa sai yake yafi da sunan sa cewa ya Nuhu yace ya kai Nuhu ya Nuhu ihbit bi salamin mimma ma'aka Allah ya kire shi da sunana ya aya Nuhu idan ka duba annabi Musa ya Musa gashi nan dai Musa innani ana Allah ya ce ya Musa ya kira sunansa kai tsaye sai ya ce ya Zakariya ya Zakariya inna nubashshuka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qabli samiya ya ce ya Yahya khudh alkitaba ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa wa atainahu alhukma samiya ya ce ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi إِنَّا جَعَلْنَاكَ خَلِيفَةً فِي الْأَرْضِ فَاحْكُم بَيْنَ النَّاسِ بِالْحَقِّ وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى فَيُضِلَّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ إِنَّ الَّذِينَ يَضِلُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ أَلَّا تَوَى يَا إِبْرَاهِيمُ Ya Ibrahim a'rid an hadha Duwaina ayi suna nuna mana annabawa idan Allah yana kiran su ne da sunayen su kai tsaye amma banda shugaban halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk inda Allah zai kira annabi ba zai ce masa ya Muhammadu ba sai dai kire sa kira na annabta ko kuma kira na manzanci kamar idan muka duba cikin suratul maida ayoyi guda biyu Allah ya ce ya ayyuhar rasul la yazuqu allazina yasariuna fil kufri Allah ya ce ya ayyuhar rasul ya ce ya kai wannan manzo la yahzunka allazina yusari'una fil kufri a kuma har yanzu cikin suratul maida ya ce ya ayyuhan nabi ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik kenan kaga din da Allah zai kira sai ya ce ya ayyuhar rasul ya ayyuhar rasul bai kira cewa ya muhammadu saboda me saboda girmamawa gare sa a wani wuri ma idan zai kira sai ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu yace ya kai wannan annabi ko ya kai wannan manzo Allah bai kira sai kai sai yace ya muhammadu saboda mutuntawa ga ne muhammad sallallahu alaihi wasallam kai har lokacin da Allah zai ambato annabawa irin alƙawarin da ya doka ga wayannan annabawa idan ka duba bai kiran annabi kansa yace ya muhammadu ko yace muhammad ka duba cikin suratul ahzabi da suratul shu'ara suratul shura duk Allah ya zano annabawa da sunayen su guda biyar amma Allah bai kira sunan Muhammadu a cikin wannan aya ba saboda me saboda girmamawa gare sa wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina wa minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryam wa akhadnahu mithaqan ghaliza kenan kaga Allah ya kira annabawa da sunayen su ulul azmi min rusul guda biyar amma sai ya ce wa minka bai ce wa min muhammadu ba wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryam sai ya ce a wa minka da kai bai kira sunan shi ba a cikin suratul shu'ara ima suratul shura yayi bayani akan shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuha wal ladzi awhayna ilayka annabi yazo wa ma wasa bi ibrahima
إبراهيم وموسى وعيسى نعم. أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبرى على المشركين ما تدعوهم إليه الله يشتبي إليه من يشاء ويهدي kenan kaga wannan ayoyi gaba da Allah ya nuna mana sunayen annaba kai tsaye Allah yana ambata su amma saboda daraja annabi bai ambata sunansa cike sunayen wayannan annabawa shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka bai ce wallazi auhayna ila muhammad ba sai ce wa ma wasaina bihi ibrahima wa musa wa isa kenan kaga sunan annabi bai zo ba saboda muntata bi ma'ana girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan haka wannan sura farkonta da Allah ya bude wannan surata tahrim Allah sai ya kira annabi da kira na annabta Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi haka kuma a cikin suratul anfali ya kira annabi ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qitali a wani wuri kuma ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minina a wani wuri kuma Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara kenan kaga wannan kalma ne ya ayyuhan nabiyyu sumun ila ala al ma'ali wa la aghla min ad-din wal akhlaq kanzan wa la ahla bi akhlaqina nasmu wa na'lu wa innaha hibatun lidhi taqwa wa fadlun min al mawla هي الكنز محفوظا فلا نبتغي بها قليلا ولا نرضى بما دونها